Hello guys, welcome back to my channel in how to speak Hausa fluently. In our last class, we stopped at 30, which is known as Talatin in Hausa, and today we are going to continue from where we stopped. And please don't forget to subscribe to this channel and like, also comment. Thank you, and don't forget to follow. 31 Talatin da ɗaya, 32 Talatin da biyu, 33 Talatin da uku, 34 Talatin da hudu, 35 Talatin da biyar, 36 Talatin da shida, 37 Talatin da bakwai, 38 Talatin da takwas, 39 Talatin da tara, 40 arba'in, 31 Talatin da ɗaya, 32 Talatin da biyu, 33 Talatin da uku, 34 Talatin da hudu, 35 Talatin da biyar, 36 Talatin da shida, 37 Talatin da bakwai, 38 Talatin da takwas, 39 Talatin da tara, 40 arba'in. Don't forget to subscribe to this channel, like, share and comment. Thank you.